Daga yanzu, tambarin da ke nuna alamar Difa Ingila ya samu. A yau Asabar 11 ga watan Janairun shekara ta 2020 ne aka gudanar da shagulgullan bayar da sakamakon gasar samar da tambarin da ke nuna alamar Difa Ingila da ake kira da suna logo a turance. Bikin ya gudana ne a fadar Firaminista Birji Rafini a gaban shugaban kwamitin zartarwa na Difa Ingila Malam Abdu Lawan Maruma da kuma da yawa daga cikin mutanen da suka hallara. Wannan tambari da kuke gani a gabanku shi ne ya zo na ɗaya kuma zai ci gaba da kasancewa a matsayin alama a hukumance da ke nuna shaidar Difa Ingila. Zai kasance ko ina a saman duk wasu lamuran da suka shafi ayyukan Difa Ingila. Walau wasiƙa ce, wata haraka ce ta sadarwa ko ba da labaru da kuma duk wani abin da ya shafi tsare-tsaren shagulgullan sallan jamhuriya ta 18 ga watan Disamban shekara ta 2020 da za a yi a birnin Difa idan mai girma ɗaukaka yarda. Wata 'yan mata ce da ke amsa sunan Algabas Kinnitamu ta lashe gasar tare da wasu biyu da su ma suka dace, inda kowannensu ya karɓi tukuicin da aka tanada saboda wannan gasar. A ta bakin shugaban kwamitin zartarwar Difa Ingila ya miƙa safifiyar godiya zuwa ga alkalan da suka shugabanci wannan sha'ani saboda aikin da suka gudanar cikin gaskiya da adalci ta hanyar tantance ayyukan mutane 208 da suka yi takara a wannan gasa. Shugaban kwamitin zartarwa na Difa Ingila ya yi godiya irin ta musamman ga lahirin mutanen da suka fito suka aza takararsu, alamar da a cewarsa ke nuna cewa sun bai wa shagulgullan cika shekaru 62 da zama jamhuriya da za a yi a birnin Difa mahimmancin gaske sosai. Ƙarshen rahoton kenan, mai dalilin Info News, Niamey, jamhuriyar Nijar.